Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gwangwaje mawaƙinsa wato Alhaji Tijjanin Gandu da dalleliyar motar kirar Jeep wacce ta ɗau hankali a kafafen sada zumunta, wacce aka ce mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya gwangwaje shahararren mawaƙin nasa wato Alhaji Tijjani Gandu da wannan dalleliyar mota, wacce ta ne mutane sun shiga taya mawaƙin murna, duba da yadda ake ganin cewa dukkan abin da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi wa Tijjanin Gandun ya cancanta, duba da yadda mawaƙa da dama suke warwasawa saɓanin shi Tijjanin Gandun, wanda ya kasance mawaƙi ɗaya tilo da jam'iyyar NPP da kuma mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf suke da shi, wanda kuma ya shura suke gogayya da dukkan sauran mawaƙa na gwamnoni. Sai dai a wannan zamanin ma ana ganin cewa an fi jin ɗuriyar Malam Tijjanin Gandun a fagen waƙar siyasa. Wasu suna ganin cewa dukkan abin da mai girma gwamnan jihar Kano zai yi wa Alhaji Tijjanin Gandun bai biya shi ba, ya kamata ma a ce kyautar ta fi haka tsuka. Inda wasu kuma ɓangare guda 'yan jam'iyyar adawa wato jam'iyyar APC suke ganin cewa an kwashi kuɗin al'ummar jihar Kano an siya wa mawaƙi Alhaji Tijjanin Gandu dalleliyar mota wadda kimanin ta ya kai miliyoyi masu tsada, miliyoyi masu yawa. Wacce mota ce da ba a ganin ta a gidan kowa sai gidan manyan mutane, inda aka ɗauke ta aka ba wa Alhaji Tijjanin Gandun. Al'umma da dama sun taya Alhaji Tijjanin Gandun murna, duba da yadda ake ganin cewa a cikin nasarorin da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi daga shekara ta 2019 zuwa ta shekara ta 2023, Alhaji Tijjanin Gandun ya ba da gudunmawa sosai wajen tallata manufar mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ana ganin cewa dukkan wata warwasawa da wata walwala da ake ganin sauran mawaƙa suna yi, ana ganin Alhaji Tijjanin Gandun ya kasance koma baya saboda yanayi na gudanar da gwamnati. Sai dai a wannan karin mai girma gwamnan ya gwangwaje Alhaji Tijjanin Gandun da kyautar dalleliyar mota, wacce kyautar ta kasance ta bazata. Motar kirar Jeep wacce ake ganin cewa ba a ganin ta a gidajen kowa, shi gidajen gwamnati ko sanatoci a ganta a wajen mai girma mawaƙi Alhaji Tijjanin Gandun, wanda a yanzu a fagen waƙar siyasa da shine suke wugawa da Alhaji Dauda Kawuturara na jam'iyyar NPP. Sai dai ana ganin cewa Dauda Kawuturaren ya fi Alhaji Tijjanin Gandun warwasawa. Wannan kyautar mota da 'ya'yan jam'iyyar APC abin bai yi musu daɗi ba, inda kuma 'ya'yan jam'iyyar NPP gwangwasiya suke ganin cewa koma me aka yi su abin ya yi musu daidai, duba da yadda Alhaji Tijjanin Gandun ya yake gwagwarmaya ba dare ba rana domin tabbatar da nasarar mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Alhaji Tijjanin Gandun ba shi da aiki sai ƙoƙarin farantawa al'umma, musamman ma 'ya'yan jam'iyyar NPP da NPP kwankwasiya. Kana kuma bai ƙasa a gwiwa ba wajen tallata manufofi tare da aikace-aikacen da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi, kuma al'umma sukan ji daɗin haka. Wasu sun ji wa mai girma gwamnan jihar Kano daɗin wannan kyauta da ya yi wa mawaƙin nasa, inda wasu suke ganin cewa ya kamata a ruɓanya mai da gidaje ko gidan zama da wasu kuɗaɗe domin ya je kama kasuwanci ba zai dogara da harkar waƙa ba. Al'umma da dama sun taya mai girma gwamnan jihar Kano farin ciki tare da murna ga kyautar da ya yi wa mawaƙi Alhaji Tijjanin Gandu, tare da addu'o'in fatan samun nasara a kotun kolin Najeriya, duba da shari'ar da take gaban mai girma gwamnan jihar Kano.